Labaran dare kenan. Tsohon hadimin Buhari ya faɗi dalilin da zai sanya kwankwaso ya yi nasara a APC. Bashir Ahmad ya yi magana kan yiwuwar sauya shekar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaben 2023. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa APC. Wannan dai yana zuwa muku ne bayan ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC BC Akande ya haɗu da Kwankwaso kwanan nan. Tsohon hadimin na Buhari Bashir Ahmad ya nuna cewa ana maraba da Kwankwaso da mabiya bayansa a jam'iyyar APC. Bashir Ahmad, tsohon mataimaki na musamman kan harkokin sadarwa na zamani ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi tsokaci kan yiwuwar sauya shekar Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa APC. Kwankwaso, wanda ya kasance mai rike da tutar jam'iyyar NNPP a zaben shugaban ƙasa na 2023, ya zama abin magana a ƙarshen makon nan bayan an gan shi tare da BC Akande, wanda gogaggen ɗan siyasa ne na jam'iyyar APC. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi alwashi akan ba wata jam'iyya da zai tsaya ko ya ƙara takara face sai an haɗa jam'iyyar Mega Party. Jam'iyyar Mega Party ta taso da wannan asali ne wanda shugaban ƙasa ɗan takara na jam'iyyar PDP ya nemi goyon bayan 'yan takarkaru. Ɗaya daga cikin ɗan takarar PDP, APC da kuma SDP da kuma NNPP, wanda za a haɗa a yi majas don a karya alƙadarin jam'iyyar APC, kamar yadda jam'iyyar APC da CPC da AC suka yi alƙadari yadda suka karya PDP sannan suka karɓi mulkin ƙasa. Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce jam'iyyar APC suka lalata Najeriya, sun yi tsawon shekara 8 ba su kawo wa Najeriya wani ci gaba ba. Ƙarshe dai ba abin da suka ƙara lalatawa sai talauci da yunwa da bala'i da fatara, yayin da 'yan Najeriya ba sa iya nemo abin da za su ci balle su taimaka 'ya'yansu. Mutane kaɗan daga cikin mutanen da suke barin matansu su gudu su bar yaransu saboda fatara da talauci. Shi ne nan jam'iyyar APC da NNPP da kuma sauran wasu jam'iyyu za a haɗa a kashe jam'iyya a tada ɗaya. Jam'iyyar da za a tasa ita ce Mega Party. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi alkawari ga magoya bayansa ba zai ƙara canja wata jam'iyya ba face jam'iyyar NNPP. Amma kaɗan daga cikin labarin da za mu kawo muku, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya tabbatarwa da mutanen Najeriya in Allah ya yarda sai an yaƙi mulki na zalunci, mulki na rashin ci gaba, fatara, talauci, annoba da masifa. Atiku Abubakar ya ce in dai ba a haɗa Mega Party ba to APC fa har duniya ta naɗe ba za su daina cin amanar ƙasa ba. Rabi'u Musa Kwankwaso da mutanansa na jam'iyyar NNPP a Kano da kuma ƙungiyarsu ta Kwankwasiyya sun ɗau ilashirin alkawari za su taimaka wa mutane da suka zauna suka yi su hannu da ƙwarƙwata, suka taimaka jam'iyyar NNPP da addu'a da kuma hannunsu na dangwale. Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, shugaba na Kano, ya yi alkawari duk wanda ya gama digiri na 1 inda yana da satifiket mai kyau za a zo ya jarabawa saboda fita ya yi digiri na 2 a mataki na 2. Wannan sanarwa ta fito ne daga sa hannun babban hadimin gwamnan na Kano. Ya ce duk wanda ya yi digiri na 1 to yana iya da damar da zai ƙara nema na 2, saboda su gwamnatinsu buɗaɗɗiya ce, ba gwamnati ce wacce take cin amanar 'yan ƙasa ba. Duk wanda yake da yadda zai yi kuma ya sa karatu a ransa ko sana'a za a taimake shi. To kaɗan daga cikin abin da za mu kawo muku, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe sannan ku danna mana lakin da ƙararrawa saboda samun sababbin kundayen labaran matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Tun daga tsaida Abdullahi Umar Ganduje aka fara turka-turka da gwagwarmaya da mabiya baya sai da suka raba Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Rabi'u